alaikum. Amma alaikum assalam. Alhaji ina wuni na gajiya. Lafiya kalau. Dan Allah na zo a taimaka min. Ga yara ga mareci ga gidan haya. Ga shani na rayuwa babu abin da a ci a taimaka mana. To ga miliyan ɗaya sai ki je a ɗanyi maleji ko? Alhaji na gode, Alhaji na gode, Alhaji na gode, Alhaji na gode, Alhaji na gode. La tab lalle fa. Alhaji a taimaka min, aure aka bani, gashi ban gama rufe gidana ba, kuma nayi su ɗaga min auren nan sun ƙi. Alhaji a taimaka min da abin da Allah ya taimake ka. Yanzu aka bani da sisi Alhaji kuma sun ƙi su ɗaga min auren, a taimaka min Alhaji. To ga 500,000. Allah ƙara arziki, Allah ƙara arziki, Alhaji na gode, Allah ƙara arziki. Ake ga wa'yancan fa complain suke kaiwa kai. Gwara fa ni ma na je a ci banzan nan da ni dan wallahi ba zan iya haƙuri kaga ni ma barin ƙarasa. Salamu alaikum. Alhaji a taimaka min dan Allah kamar yadda Allah ya taimake ka. Wallahi kuɗin makaranta ne na yara gaba ɗaya wata yayi nisa kuma gona ta wallahi ta kusa kwacewa. Na ga kana taimakawa ina ce barin zo ka taimaka min a taimaka min Alhaji dan Allah. Kai yawa so nake yi ka ɗauko min shi daga sama har ƙasa saboda ba na so a mun guntu ka gane ka ɗauko min shi kyamaraman ka kai wannan wani banza ne haka waye wannan kai wannan wani irin dabbanci ne da jahilci baka san cewa shirin fim muke yi bane za ka zo ka bata mana amma dai ka san baka cikin sin din nan ko kai dai ba dan da damar ba ne wannan wani irin iskancin banza ne Kai, kneel down. Project. I said project. banza ka fa san a irin wannan zakewar ta ka haka je kasa nayi asara wallahi in ka ƙara min irin haka ubanka zaka ci tashi ka tafi aikin banza aikin wofi mutane gaba ɗaya ba san aikin fim ba a irin wani haukata ka ja min duka kwanakin baya haka ga shi nan yanzu wajen ko warkewa bai yi ba haka ake ta tika ta kamar an samu jaki ba na san irin wani haukata ka sai in kore ka daga industry wallahi kaga a irin wani zakewar ta ka wallahi zan sanja maka rol sai ka rena sakakin nan sai na mai da kai rol din gawa wallahi dan banza ko sha su burbuɗa mana subscribing a wannan YouTube channel namu mai suna Cartoon Production Darazo kuma ku danna alamar ƙararrawa ta yadda za ku dinga samun sababbin ɗauka wadda muka ɗora a duk ƙarshen mako.